Firdausi Ido la la la. Labari na ne gashi yau zan tona ga mabuɗin kunne mai sauraro na, wanda in ya gane haka zai amfana. Kuji ciwo na ne a jiki ya zauna, ma'anar soyayya wai ka so mai sanka. Na biyo kan hanya wata yana ɗauka, doguwa mai kunya mai hasken fuska. A cikin zancenta darasi na ɗauka. Gidansu ta bani na kudirce burin naga ta karbe ni, kuma ni ba jarin da na san zai kai ni. Magana kan tsari da take ta jani, furci na farko ta mayar mai da amsa. So abin da na aiko ta aminta ta bisa, ta saka mini tarko ta bi ni na kasa. Ni kwarai na haƙon na aje ta na fasa. To ashe babanta wani can ya so zai bata, babu jin ra'ayinta har ta san da wa zai bata. Mu muna ta wahalta, zuciya ta bani na bata, sai da so ya tsananta har ya jirkita mana hanta. Sai aka yi mini bita wai na farga yanzu na barta, an hana ni na ganta, sa ido ake da fitarta. Ya fa zan yi na ganta duniyar gaban da kamarta, sai da ke zan huta zuciyar ki kar da ta manta. So da na yi farauta har na tashi bani da fata. Ni da ke bai shirya aka warware niyya, da amana kunya muka cuɗa sanayya. A gidanku ake so a raba mu da gayya, in akwai yardar ki faɗan in shirya. In ku ba san ranki na ji ƙarfin niyya, faɗi naki a baki mallakin soyayya. Wanda ya taɓa hakkin wataran zai kunya, mai yasa ba sa san su kana aure ki. Sarauta mulki a ina ta dore, asali ko dangi wataran zai shure. Shi kwaso dan Allah hakanan zai dore. Kin so ni na soki an hana mu mutare, wanda yau aka baki da ina kika more. Masu tilasta kansu suka sa zai ware, wai ina Firdausi